A wannan bidiyon zan nuna muku step by step yadda za ku fara promoting offers ɗinku na ƙasashen waje a cikin GG agency kuna making kuɗi sosai da sosai. Wanda kamar yadda kuka sani offers ɗin ƙasashen waje like irin su Switzerland, su sauran ƙasashen da kuka suna da biya kuɗi sosai. Da ga offer ɗaya ma idan kai promoting ɗinsa za ka samu $26, wani $18, wani $6, wani $30. So in this video zan nuna muku step by step yadda za ku promoting offers ɗinku na wa'annan ƙasashen ku samu conversion, wato ainihin ku samu kuɗaɗe sosai da sosai a cikin GG agency. Na samu tambaya da yawa daga wajen mutane akan suna so musu bidiyo akan yadda za su na promoting offers ɗinsu na wa'annan ƙasashen suna samun kuɗi sosai da sosai. So a wannan bidiyon na zo muku da wani site wanda za ka je kai posting na wannan offer ɗin, link ɗin kan da ka samu wanda za su maka wa'annan aikin 'yan wannan ƙasashen da ka zaɓa ɗin. Based on ƙasan da ka zaɓa ne da su maka wannan aikin, but amma ba free traffic ba ne, za ka biya ɗan wani amount na kuɗi wanda za su maka wannan aikin, wanda kuɗin da za ka biya duka ba wai mai yawa ba ne. Za ka biya wannan kuɗin and then kuma za su maka wannan aikin, za ka samu ninkin ba ninkin wannan kuɗin da ka saka ka biya aka maka wannan aikin, wato paid traffic kenan. Kai tsaye bari mu shiga cikin bidiyo, amma kafin nan idan wannan shirin zuwa na farko na channel kar ka manta da subscribe na wannan channel ɗin, kai like ma wannan bidiyon sa'annan kai share ɗinsa. Idan a baka cikin telegram community ɗinmu su zaka iya duba description na wannan bidiyo na ajiye muku link ka danna kai joinin saboda akwai update da nake ɗaurawa a can telegram channel ɗina. And then kuma idan kana da wani tambaya ma zaka iya min kai tsaye a telegram channel ɗina. Kamar yadda na faɗa muku akwai videos ma da bani ɗaura su a nan, na kai su can telegram community ɗina ne na ɗaura su a can channel ɗina. So kai tsaye bari mu shiga cikin bidiyon. So kai tsaye abin da zaka yi da farko za ka shiga kan GG agency account ɗinka. So kun gane? So wanda ba su da GG agency akwai videos da na yi akan yadda ake buɗe account a GG agency. Na yi videos a lot akan GG agency. So za ka iya zuwa ka duba videos ɗinmu. Ga wanda suke mun DM ma akan ba su ga bidiyo na farko ko ba su ga maybe na biyu ba. So abin da za ka je live videos ne. Idan ka je live videos za ka ta ƙasa a hankali za ka duba videos. To due to dai an yi videos da yawa, maybe shi yasa wancan da ga yayi ƙasa. So in ka duba su a hankali da ga videos tun daga na farko akan GG har zuwa na ƙarshe, so duk da ka samu videos ɗin da muka yi har na yau. So in baka da account a GG za ka iya zuwa ka duba. Akwai bidiyo ma da na yi akan yadda ake yin self click, so shi ma za ka iya zuwa ka duba ka kalla domin kana ɗan yin self click. So kun gane ai. So kai tsaye bayan mun shigo so kamar yadda kuke gani, so za mu zo wajen offer. So idan muka zo wajen offer, so kamar yadda kuke gani, kamar yadda nake faɗa muku duk lokacin da zaka yi promoting wani offer a GG, so ka je wajen new sabbin offers ɗin da aka kawo. So bayan mun zo, so gashi nan inda aka saka highest payout nan, so da mu danna kansa. In kuma akwai na specific ƙasan da kake so, so kawai za ka iya zuwa ka yi typing na wannan ƙasan. So kun gane? So bayan ya kawo mu kamar yadda kuke gani, so as you can see za ku ga gashi nan wannan za su biya mu $16, wannan ma $16, wannan $12, wannan $12.96. So za su biya mu. So na wannan ƙasashe ne. So a ƙasan muka duba gashi nan na wannan Austria, Switzerland, Austria. So kamar yadda kuke gani. So yanzu me za mu yi bayan mun zaɓa? So let's say muna so za mu yi promoting na wannan wannan wanda ya shafi ƙwallon nan na Austria ɗin nan. So kamar yadda kuke gani, so za mu danna kansa. So let's say za mu danna kansa and then mu yi wannan, wanda just wannan za mu yi kawai ɗauka ne. Wannan na muku bidiyo akan yadda idan ka zo promoting offer abubuwan da ya kamata ka duba. So just wannan let's say za mu ɗauke shi as an example. So kun gane? So bayan mun zo ka gama duba offer ɗin da kake so kai promoting ma na ƙasan kaza ne ko na wani ƙasa. So mostly people ma suna yawan magana akan na Ghana. So za ka iya zuwa ka duba offer ɗin Ghana. So kun gane? Ko ka duba na duk ƙasan da kake so dai. So za ka iya duba wannan highest payout ne wanda suka fi biya mai kyau kenan. So yanzu za mu zo let's search, za mu yi searching based on country. So let's say mu ce muna son na wani ƙasa. So yanzu bari mu gwada searching na like mu ce Ghana ko let's say mu ce Ghana. So ga offers ɗin Ghana nan kamar yadda kuke gani, gashi na wannan $3.2, $3.2. So kamar yadda kuke gani. So ga wani nan mun samu na Ghana nan off wannan ɗinsa ne unlimited ne ma, unlimited public unlimited ne. So kun gane? So yanzu za mu danna kansa.
So yanzu idan muka danna kansa zai kawo mu nan wajen. So gashi nan an yi rating ɗinsa, gashi nan Ghana mainstream MTN a bidiyo ne category ɗinsa, so 2 click flow ne. So yanzu me da mu so kawai da mu danna yanda aka saka get link ɗin nan. So bayan ka danna get link ɗin nan, so a nan wajen da ka jira shi zai ba mu link wanda za mu je mu yi aiki da shi, wato wannan link ɗin shi za mu yi promoting ɗinsa kenan. So ga link ɗin nan kamar haka ya ba mu. So yanzu mun yi copy na wannan link ɗin. So yanzu abin da za mu yi kai tsaye, so the next thing kuma za ka zo cikin wannan website ɗin mai suna Bitco tax kamar yadda kuke gani, wanda a shi ne da mu yi running na wannan za mu yi running na ad ɗinmu wanda za mu samu conversion. So kamar yadda kuke gani wannan site ɗin ya haɗa publisher da advertiser ne, ana yin irin tax ne like a cikinsu. So kun gane, so kai tsaye mu za mu buɗe as advertiser. So za ka zo wannan site ɗin kamar yadda kuke gani, za ka yi sign off na account ɗinka. Bayan ka yi sign off na account ɗinka kai tsaye so mu yanzu bari na je na yi log in na account ɗina. So kai za ka zo button da aka saka register ne. So bayan ka zo button da aka saka register, za ka zo ka yi register na account ɗinka ko kuma ka yi continue with Google. So duka, so za ka iya continue with Google. So kai tsaye bayan ka yi sign off na account ɗinka, so ni kai tsaye yanzu bari na shiga kan account ɗina. Okay, so kamar yadda kuke gani after na shigo kan account ɗina, so za ku ga gashi nan ga yanda wannan site ɗin yake. So za ku ga account balance 00 komai 0000. So kai tsaye yanzu abin da za mu yi na farko shine za ka zo za mu ɗan yi sama. So a nan wajen kamar yadda na faɗa muku dama wannan site ɗin ya tara advertisers ne da kuma publishers. So kamar yadda kuke gani account ɗinmu tana kan publisher. So idan muka danna, so ga nan switch to advertiser, ga nan switch to earner, wato in kana so ka fara making kuɗi a cikin wannan site ɗin, so za ka iya danna switch to earner. Za ka je kai ma kana yin aiki a cikin wannan site ɗin ana biyan ka. So kun gane, za ka iya zuwa ka yi aiki a cikin wannan site ɗin ana biyan ka. So mu kai tsaye yanzu me za mu yi, so mu yanzu za mu yi promoting na link ɗinmu ne a cikin wannan site ɗin. So kun gane, za mu yi promoting na link ɗinmu ne. So za mu yi switching account ɗinmu to advertiser. So za mu mai da account ɗinmu ya dawo advertiser. So kamar yadda kuke gani bayan mun dawo da account ɗinmu ya dawo advertiser, so za mu yi switching ɗinsa kawai za ka na. So duka za ka na iya musu aikin ma. So bayan ka dawo da account ɗinka advertiser, abu na farko za ka fara da ka zo can ƙasa ga yanda aka saka direct deposit ko kuma deposit funds. So za ka fara deposit na kuɗi a cikin wannan site ɗin. So yanzu before mu yi deposit na kuɗi yana da kyau mu san nawa za mu kashe wajen ba da aikin. So a nan wajen idan ku zo za ku ga different wajajen da ake ba da campaign. Ga nan yanda aka saka paid per click nan, so nan paid per click, ga nan notification ad, pop of ad, za ka iya ba da ad na bidiyon ka, bana ad, short link, campaign booster da dai sauransu. So let's say mu ce bari mu gwada na paid per click ɗin nan. So irin mutum ya danna a biya shi. So kun gane, so let's say me creating new campaign. So a nan wajen idan ka zo za ka gani, so gashi nan na paid click. So a nan wajen paid per click, so a nan wajen za ka yi title na campaign ɗinka, like za ka iya ce subscribe ko something like that dai, ka gane. So nan kuma description abin da kake so a maka a tallan wannan ɗinka. So a nan wajen za ka paste na link ɗinka. Bayan ka paste na link ɗinka, za ka iya musu adin hoto screenshot, like screenshot yanda kake so mutum ya turo maka bayan ya gama aiki ɗin. So kun gane, so a nan wannan za ka iya danna, ko bayan ka danna za ka danna next step, zai kai ka next step da za ka ɗan yi cike-cike. So kun gane, so bayan ya kai ka next step za ka gani za ka yi running ɗin abinka. So a nan wajen idan muka zo ga nan kuma, so a duka za ka iya dudduba wa'innan, so wanda based on wanda kake so. So a nan wajen idan muka zo yanda aka saka manage tax ɗin nan, so shi ma, so a nan wajen shi kuma idan muka zo, so kamar yadda kuke gani shi ma, so za ka rubuta nan title na wannan ɗinka. So title like za ka iya ce subscribe ko something depend da offer ɗin da ka ɗauko. So kun ga ba mu ma duba offer ɗin da muka ɗauko yana buƙatan subscribe ne ko kuma na wannan ba. So based on offer ɗin da ka ɗauko, mostly dai offers ɗin na subscribe ne. So in ma na install ne, so a nan wajen za ka zo ka faɗa musu install app kaza, za ka ce sai install nawa app kaza. So kun gane, in kuma na subscribe ne shi ma za ka faɗa musu subscribe ne. So kun gane, da ka saka title nan, title kenan. So a nan kuma description shine da ka yi bayanin yadda mutum zai maka aikin. So kun gane, so sai nan category na aikin ka. So menene category ɗin aikin ka? So let's say mu ce register. So kun ga babu wani options da yawa, so mun zaɓi register. So a nan wajen shi ma za ka ɗan zo ka yi ƙarin bayani, instruction nan kuma instruction. So kun gane, shi kuma za ka yi bayani yanda mutum zai maka aikin, like
kun ga 2 click flow ne misali ka ɗauko na 2 click flow ne zaka masa bayani idan ya danna link ɗin zai yi subscribe, bayan ya yi subscribe zai yi kaza, and then sai ya yi kaza sai ya yi kaza. A nan wajen da aka masa bayani, so kun gane a wannan place ɗin kenan. So a nan wajen kuma za ka yi pasting na link ɗinka, bayan ka yi pasting na link ɗinka kamar yadda na faɗa muku wannan site ɗin worldwide ne, so ba iya offer ɗin Ghana ba ma, ko na Switzerland ne ko kuma na Nigeria duka za ka iya zuwa ka yi promoting ɗinsa a nan wannan site ɗin. So kun gane, so a nan da ka yi pasting na link ɗinka, so bayan ka yi pasting na link ɗinka a nan idan muka yi ƙasa, so a nan wajen da ka zo ka zaɓi maximum approval time, so da ka zo ka zaɓa, sai interval a nawa ne, so a nan wajen da ka zo ka zaɓi shi ma image, kalan image screenshot ɗin da kake so suna turo maka. A nan wajen reward za ka rubuta reward ɗin da za ka ba wa duk user guda ɗaya, duk mutum ɗaya idan ya maka, so in dollar ne. So kun gane, so sai a nan wajen kuma shine so kamar yadda kuke gani target countries nan, so nan in ka danna nan ka yi selecting all countries, so duk wani country. So mu yanzu kun ga offer ɗin Ghana ne, so za mu saka specific ƙasan da muke so. So gashi nan za ka zaɓi Ghana, so iya Ghana kake so. Idan kuma ba ma Ghana ba ne, so za ka iya zaɓen wani ƙasa. So limit adadin mutanen da muke so su mana wannan offer ɗin, so minimum mutum 50 ne. Kun gane, mutum 50 ne minimum. To idan ka danna minimum after ka gama cikewa, so a nan zai faɗa maka total kuɗin da za a caje ka. So kun gane, zai faɗa maka total kuɗin da za a caje ka. So after ya faɗa maka kuɗin da za a caje ka, so za ka iya zuwa kai tsaye ka je ka yi depositing. So ya da ai kai depositing, da ka zo nan wanda aka saka direct deposit ga kuma deposit fund. So da ka zo ka zaɓi wanne duka za ka iya duba su. To bayan ka zo, so a nan wajen da ka zo ka yi depositing, let's say mu ce za mu yi depositing $100. So a nan da ka danna deposit, bayan ka danna deposit, so ga zaɓuka nan sun baka wanda za ka yi deposit nan. So kun gane, so idan baka da hanyar da za ka bi kai make baka da account a cikin wayan nan, so za ka iya danna nan da aka saka direct deposit nan, shi ma ka zo ka duba shi currency. So shi kuma wannan kun ga za ka iya amfani da wato su Bitcoin, su abin da suka shafi cryptocurrency kenan. So akan wani network, so mun zaɓi USDT akan network ɗin TRC. So gashi nan get new address nan, so za a ba mu wallet address wanda za mu yi depositing wannan kuɗin a cikinsa. So ga wallet address ɗin nan, so da yanzu za ka kwafi wannan wallet address ɗin kamar yadda kuke gani, za ka je ka yi depositing a cikinsa. So idan kuma still ma maybe baka san wannan ba, so da ka iya amfani da exchanger da ka yi amfani. So kun gane, so I recommend you ka yi amfani da Bybit, saboda Bybit kaga da ka iya exchanging na naira to dollar, ko kuma ka yi exchanging na dollar to naira. To advisably ka yi amfani da Bybit wajen yin wannan. So akwai link da zan ajiye muku na Bybit a description na wannan bidiyon, za ka iya dannawa ka buɗe sabon account wanda akwai $250 ma da za su baka kyauta idan ka yi sign up da ni, saboda ina da partnership da su. So idan ka yi sign up da link ɗina, za su baka $250 Bybit, wanda za ka iya yin trading da shi. Duk riban da ka samu da ka cire abinka, ba wai kuɗin ba ne $250 ba ne da ka cire, a'a trading da ka yi, riban da ka samu sai ka cire ka yi amfani da shi. So idan ka duba description na wannan bidiyon, za ka ga link ɗin, za ka je ka yi KYC ka yi depositing, za su baka wannan kuɗin za ka yi amfani da shi. So kai tsaye bayan ka gama depositing ɗin wannan a cikin wannan, kawai da ka je ka yi running na ad ɗinka. Kana yin running na ad ɗinka, za ka koma ka jira ka bashi nan da wasu mintuna ko kuma awanni haka, za ka fara ganin aiki. Wayannan ƙasashen suna shigowa, suna yin aiki, suna biyan ka, wanda kamar yadda na faɗa muku, kai ma za ka iya yin aiki da wannan site ɗin. Za ka iya switching account ɗinka to earner, ka je kana yin aiki ana biyan ka a cikin wannan site ɗin. So guys, a nan bidiyon nan mai zo ƙarshe. Idan kun ji daɗin wannan bidiyon, kar ku manta da subscribe na wannan channel ɗin, ku like ma wannan bidiyon, sannan ku share ɗinsa.